Misali a ce tsautsayi ya faɗa wani wanda ka sani, ko kuma misali na ce ka zo wucewa sai ka ga wani an soka masa wuƙa ko wani abu mai tsini, ko kuma in ce wani abu mai tsini ya shiga jikinsa. Wani mataki ya kamata ka fara ɗauka? Na san wasu mutanen za su iya cewa cire wannan abun shine abin da za su fara yi daga jikin wannan mutumin. To idan kuka yi haka za ku sake yin ɓarna ne, saboda idan abu mai tsini ya shiga jikin mutum, a mafi lokuta da dama wannan abun mai tsini shi yake hana wannan mutumin zubar da jini. Saboda me? Misali a ce wannan abu mai tsini ya shiga cikin wata gaɓa, to wannan shigar da ya zauna a ciki, kun ga zai iya danne ya hana fitar jini. Amma me, daga ka zo kai kuma ka zare wannan abun, sai ya zamana ka ba da space da jini zai iya fara zuba, wanda idan haka ta faru mutum zai iya rasa ransa. To abin da ya kamata a irin wannan lokacin shine sai a samu wasu tsummuka masu tsafta haka, sai a sassa a gefe da gefen wannan abu mai tsini da ya shiga jikin mutum, don a yi stabilizing gurin, sannan kuma sai a yi sauri a tafi asibiti. Ban ce a ƙara danna wannan abu mai tsini ya ƙara shiga cikin mutum ɗin ba. Idan kuma ya zamana wani yanka ne ko kuma wani rauni ne a saman fata wanda yake zubar da jini sosai, to abin da ya kamata a yi shine sai a samo wani tsumma ko kuma wani yadi mai tsafta, sai a ɗora a gurin, sai a danne gurin. Idan ma ya zamana babu tsumma ɗin ko kuma wani yadi, to ana iya sa hannu sai a danne gurin, sai a yi sauri a je asibiti. Wannan shine agajin gaggawa mai sauƙi da za ku iya ba wa mutane da irin wannan tsautsayin ya same su. So ku yi wa mutane sharing. Allah ya kare mu.